أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum jama'ar Najeriya da Nijar da Ghana da Kamaru. Ina muku fatan alkhairi kuma ina mana baƙin ciki da abin da ya same mu 'yan Najeriya. Abu ne ya same mu, ba mu kaɗai 'yan Najeriya ba, ya same mu ne kusan gabaki ɗaya 'yan Afirka. Wannan abin da ya same mu na cire Muhammadu Sunusi na biyu abu ne wanda ba za mu taɓa manta da shi ba, abu ne wanda 'ya'yanmu ba za su manta da shi ba, abu ne wanda jikokin ba za su manta da shi ba, abu ne wanda rekod ɗin masarautar Kano ba za su taɓa mantawa da shi ba. Ganduje, ba za mu taɓa alfahari da kai ba. Ganduje, abin da kai mana sai Allah ya maka. Ganduje, abin da kai mana Ubangiji zai maka. Wallahi tun lokacin da aka ce mun an cire sarki Sunusi, lamido Sunusi, ba na iya bacci, rabi da rabi nake bacci. Kuma shi ba don wanda aka ɗora ba ma sansa ba, sai dai ya ɓata gaba ɗaya rekod ɗin Najeriya ko in ce Afirka ma. Wannan abin da aka yi ba mu ji daɗi ba. Ni haifaffe ne, ɗan Kano ne ni, kuma kundin mulkin Najeriya ya bani dama in fito in faɗi ra'ayina akan abin da ya faru. Na haka ban yi da cin zarafin kowa ba, sai dan na fito na nuna duniya cewa ni ma ban ji daɗi ba. Wallahi ba na Najeriya, ina ƙasar Nijar, Niamey, amma abin gaba ɗaya ya tayar min da hankali. Allah, abin da Ganduje ya mana, Allah kai mai, Allah ka haɗa shi da bala'i da masifa, Allah kar ka bar ya yi mulkinsa lafiya ya gama lafiya, Allah ka tozarta shi, Allah ka rufa mai asiri. Ubangiji ya fito da duk abubuwan da yake yi na sirri, Ubangiji ya fito da shi duniya ta sani. Ya Allah, ba mu yafe ba, Allah ya isa. Kuma shi Sunusi da ka bakanta mai, Sunusi ba sa'anka ba ne ba, duniya ta san shi, kai kuwa iya Najeriya ne da san ka. Najeriya ma wani state ɗin ba a san sunanka ba, shi kuwa duniya ce yake magana. Yanzu Sunusi ya magana guda ɗaya sai ka tsince ta a wata ƙasar. Yanzu Sunusi ya magana guda ɗaya sai ka tsince ta a Turai. Kai magana ka ba inda take zama, daga Kano sai Kano. Kanan ma kuma ba ko ina take zama ba in banda cikin gari. To, cikin gari kawai magana ka take yawo, kuma ana jin ta ne, su ma waɗanda suke ji su ne na kusa da kai. Amma babu mai ilimin da zai zauna ya saurare ka. Wallahi tun anan Kwankwasa ya ma shar, duk da dai ban shigo da abin siyasa ba. A nan za ka san da cewa Kwankwasa ya ma shar ya wuce ka, tun da shi da ya naɗa sarkin nan. Na farko sai da aka mutu, mai girma marigayi Alhaji Ado Bayero sai da ya rasu, sannan ya ɗauka aka ba Sunusi lamido. Kai kuma mutum yana cikin mulkinsa, kawai kai ma don a ce ka yi, ka cire wani, ka faranta wani, ka bakanta wani. Ka zo ka ɗauko wasu sarautu wanda ba a san ma da su ba guda 5 ka ce ka naɗa, ga su nan aje a yi. Haba, babu ƙasar da ake sarki guda 5, babu wallahi, babu state ɗin da ake yin sarki guda 5 cif, babu. Kai kuwa ka zo ka ce ka yi. Tun anan za ka san da cewa Ganduje jahili ne, Ganduje daƙiƙi ne, Ganduje bai da basira, Ganduje mahaukaci ne, Ganduje jahili.